amma fa in kin gane duniya da faɗi ba za na iya ba. Bai zan iya baki ba amma fa in kin gane duniya da faɗi ba za na iya ba. Farin ciki ya kai makona sunanki yau shine na kira, a bar mu tara za mu jira. Alkalami yau da saura aikin kisan babu jira, makamin ki ɗaya na zuwa tara. Matsalolinki yau zan tunkara na magance su akan matsaya. Hasana ce farin ciki na faɗa ke ce bafina, karki bar ni ta hoburina. Hasana ba ta damuna, komai a ce ke ne nunawa, a ce da ni madubai damuna, a ce da ni madubai damuna, san bai damuna. Bai zan iya baki ba amma fa in kin gane duniya da faɗi ba za na iya ba. Hasana jamil na kini na bar wasu domin kini, tafiya ce ko sassarfa na yi nisa na ganki ne, ka su gan musu kyakkyale mu na yi nisa domin ki ne. Karki bari ni na yoko gawa, yoko gawa. Ya bata wasa tarbiya gashi nan ta tara, ka ta Qur'ani na baki a hannu kiki je karanta. Kun ga ta nan Hasana ce gamo da ke nai dace, Hasan a ce da ni na zarce da ni da ke min dace. Bai zan iya baki ba amma fa in kin gane duniya da faɗi ba za na iya ba. Baki ba amma fa in kin gane duniya da faɗi ba za na iya ba. Bai zan iya baki ba amma fa in kin gane duniya da faɗi ba za na iya ba.